Ku zo mu je shipping company tare da ku. Za mu je ɗauko kayan customers guda biyu da muka yi ma personal order daga China. Ɗaya a Kano take, ɗaya kuma a Abuja take. So ta Abuja bayan mun yi clearing na basu a shipping company za a sa mata a mota. So ɗayan package ɗin kuma na taho da shi gida domin in tabbatar da abubuwan da aka yi mata order sun cika complete. Muna yi ma mutum personal order na ko me yake so daga China, Turkey da Dubai. Sannan kuma muna koya maka yadda za ka yi ka siyo kaya daga ƙasashe daban-daban. Yanzu ku biyo ni domin mu yi unboxing kayan nan tare da ku.